kai gaske yana kana hamma ne Allah ta yunwa nake ji kai na rantsi da girman Allah ka da Allah ce bace abinci wurin ga ma gaskiya eh na rantsi da Allah karkace abinci mun abinta kane ban ga ma gaskiya ba gogaran kai da dai sunta nake baddi dan girman Allah Allah to ne wa da sabon en canje ban ci abinci mutum ta nake Allah dan girman Allah Allah to ka gani ma daman